Barka da zuwa Abdul TV. Muna roƙonku idan yau ne zuwanku na farko wannan channel, ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun aikinmu a koda yaushe. Assalamu alaikum mai yawa, barkanku da jimin sace kasancewa da mu. A cikin wannan bidiyon muna ɗauke da sarauniyar nan wacce ta lashe gasar kyau a Najeriya. Wannan matashiya mai suna Shatu Garko ta lashe gasar kyau ne. Wannan matashiya 'yar asalin arewacin Najeriya ce, 'yar asalin jihar Kano, wacce ta lashe wannan gasa ta kyawawan Najeriya. Wannan matashiya Shatu Garko ta lashe gasa ne a ranar Juma'a da ya gabata, wanda ya yi daidai da 17 ga watan Disamban cikin wannan shekara da muke ciki, wanda ta lashe gasar, wanda wasu suke maganganu a kai ta dace ko bata dace ba, to ta ci dai bata ci da mai faruwa ta faru. Shatu Garko ta lashe gasar ta. Yanzu zan sa muku bidiyon Shatu Garko domin ku gani yadda take nuna farin ciki a cikin wannan bidiyo, sannan kuma ta samu kyaututtuka da dama. Sannan a bidiyoyinmu na gaba za mu zaƙulo muku irin kyaututtukan da Shatu ta samu a sakamakon lashe wannan gasa da ta yi. Then faded, but I rock it like a baby in a coat. I put the water in the ocean in the city that I'm from. I like the room in the dark cause my blink is a touch. I watch fashion that today in the mirror that I saw. Shaping at the ball, we go ball. Flex to the tall, I go set to the front. No return, and when I enter the club, no day my front, cause me I get it gone. No they do me wrong. Oh, I'm a fashion killer, yeah. I got much to deliver, yeah. When I pass you shiver, yeah. And my ass got thicker, yeah. I'm a fashion killer, yeah. Mun gode da kallon wannan bidiyon. Sannan muna roƙon ku don Allah, idan ba ku mana subscribe ba, ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun ayyukan masu tushe gami da asali. Sannan muna nan za mu ci gaba da zaƙulo muku bidiyoyi masu kyau domin mun nishaɗantar ku da farin cikin ku a koda yaushe. Mun gode da kallon wannan channel ta mu ta Abdul TV.